Rasulullah. Komai in zan yi farawa, sunanka zan yi furtawa, sannan in zan yi karewa, la ilaha illallah. Yanzu zan faro bayanin shi, duk mai barci ku tada shi, mai rabo ke kama kalmar shi, la ilaha illallah. Allah kenan nake zance, wanda ba shi da ɗan bare mace, bai ci bai sha bare kwance, la ilaha illallah. Misalinsa baki baya kwatanta sa, sai dai aje aga ikonsa, la ilaha illallah. Shi ne sarkin da ke raye, tun bare shi yake raye, masani ga abin da ke boye, la ilaha illallah. Sammai ya yi kasai, shi ya sa bishiya ta yi rasai, duniya ta zamo sassai sassai, la ilaha illallah. Ya kumfa ya kunu Allah ne, shi ne mai baiwa kowanne, komai a gare shi simple ne, la ilaha illallah. Samu miyo zanibi ya kyale mu, miyo addu'a ya yafe mu, albarkacin Rasulullah. Kaji ɗan gata gun Allah, ya nurul haƙi sallallah, wanda bai gajiya a gun sallah, Muhammadun Rasulullah. Allah ya ji kunyarsa, wa ya ji bari ticansa, wa ke kyauta da dokinsa, Muhammadun Rasulullah. Hasken ka ba za ya ƙare ba, mai son ka ba za ya taɓe ba, maƙiyin ka ba za ya dace ba, Muhammadun Rasulullah. Wanda Allah ya fi so gashi, da kansa yake salatin shi, har da mala'iku ke gaida shi, Muhammadun Rasulullah. Ya fi kowa kyau da halaye, shi ne farko a sofaye, akala ya zaɓi koraye, Muhammadun Rasulullah. Akamala ka zamo kankat, ilimi manzan mu kai ne kat, arna sun ganka sun ce kut, Muhammadun Rasulullah. Waya kai ka akin ɗabi'a, kai ke koyar da da'a, in ka ce babu a'a, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.